Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abota kallon fina-finan mu na Indiya Hausa. Ina mai gabatar muku da sabon fim inda muka saki yau Lahadi mai suna na Pawan Kalyan mai suna Jagoran Yaƙi. Yauwa, faka ku je ku nemi fim ɗin nan. Ku yi min magana a WhatsApp ko a Telegram. Zan tura muku da fim ɗin nan. Zan faɗa muku abin da ake biya domin tura muku wannan fim na Pawan Kalyan mai suna Jagoran Yaƙi. Fim ya yi masifar kyau. Ya masifar kyau, kar ku bari ya baku labari. Yauwa, sannan akwai fina-finai guda huɗu da suke talla wadda aka kawo su a wannan Lahadi. Insha Allah za ku same su a gun mu insha Allah. Kar ku manta ku yi magana a WhatsApp ko a Telegram zan tura muku shi. Zan faɗa muku abin da ake biya domin tura muku wannan fim na Pawan Kalyan mai suna Jagoran Yaƙi, wanda Sultan ya fassara da suna Ɗan Sa'a. Kar ku manta. Ku duba kan profile ɗina na TikTok za ku samu namba na a can. Sannan za ku duba kan profile ɗina na YouTube za ku gani shi ma namba ta yana a can. Yauwa, na gode sai mun haɗu a can. Kuma lambar tana WhatsApp tana Telegram.